take, yaya juyin yake rayuwa. Hey! Rayuwa 08069706025. Haniyar kowa ta bi shi, rabon wani bai zuwa a hannun wani ko da bashi. Wanda duk yadda mai muta'ala kai maganin shi. Sitar ta miya azimu farkon suna alifun. Yanzu sai da tako rayuwa ta canza, kashi an haɗa zaƙi da maiko. Wanda ya san kashe ke ƙoƙarin kashe kaloko. Karka nufi kowa da shiri, dan shi shari kare ne. Kowa ɗan gari ne, aljanna babu ɗalibi kowa malami ne. Wanda duka gani a wata kafiri da munafiki ne. Gyara sarkin sarauta kai ɗaya ne ba na haufi. Suna lamiri mandala da kai da kafa ilhiya kashari. Kome ka gani daga kai ne halina ka jari. Banda zunɗe banda zagi ta kanka sai ka huta. Kaifi wane zabira an faɗa ido guba ina ma halin gyara. Mai tunanin yau da gobe an mai kaifin basira. Godiyar sarki ba ta cizo amma ta kan yi harbi. Wata shi ma guda ne. Su ne a China, Najeriya ma haka su ne. Tunanin kowa da wani ɗan adam shi ajizi ne. Ido ya raina fata kurma ya taune harshe. Su kare
raye sai ta gagare